jirgi. Wai ina ka shiga haka tun ɗazu muke ta kiranka. Ka santa ne? Abba ba zai iya sa a kashe ni ba. Gaskiya Abdul baka muna abinci ba gaskiya. Wanga da ka sa hoton shi ka san shi ne. Me kake so ka ce min? So kake ka ce min kana son ta? Hafsa kake da mu. Mahaifinki mutumin kirki. Mayan kuɗi kenan. Kuɗi. Shahararren kamfanin nan mai suna Erloko Films Production a jihar Zamfara ƙauren Namoda, waɗanda suka kawo maku shahararren fim ɗin nan mai suna Sosai da Kuɗi. Sun sake nazari a kan wani fim mai suna Hafsat, wanda ya kunshi soyayya, abutaka, jagaliyanci, yaudara, tausayi. Abokanai sun kasance su uku, amma me ya shiga tsakaninsu? Hafsat. Duk inda ne ce ke zani dinga nunawa, mai son inda mutu ya kushe Hafsattawa, ta shirya yaƙi akan ko da waye tawa, yanzu na zarce duk sa'a babu tsarata, a duniyar su na zarce kowa. Masoyiya ta Hafsat a dole in nuna ki a duniyar su ni dai na yarda jaran mata. A dogari kai dai na baiwa zarata, ka fi so gari da duk samari kai masarata, kai san yarba wani da kai zane yi masauta, kai dai na baiwa zuciya da ka cire tuta, ni a bani kai shi zai fi zuciya ta yi sai in babu kai. Shige wani hali. Zo masoyiya Hafsat karki min nisa, Gani na zo masoyi na biyo wasa. gani na zo. Mai masoya da yawa, amma ta riƙe soyayyar Abdul, wanda shi ne talaka a cikinsu. Amma ita Hafsat, iyayenta masu abin hannu ne da shuni, wato dukiya. Tsara labarin daki-daki, Abdul Erloko girma ne. Zirga-zirga Amiru Bawa, wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Falalu Abubakar Oba, baban Sadiq. Mataimakin mai bada umarni Falalu Abubakar Oba, baban Sadiq, wanda ya bada umarni haziƙin daraktu matashi mai tunanin manya, wato Hassan DJ Sas. Jaruman wannan shiri Ma'awiya Fashion, Abubakar Washari, Saifullahi Lori, Rukayya Bello, Kebush, Sumayya Sumi Gusau, Abdul Erloko girma ne, tare da matashin jarumin nan, wato Abdul Paragon. Hafsat coming soon.